ni na ya dada abba kiyari a nemo mun ma'aikata a 'yan sanda da ya yi aikin abba kiyari a Nigeria. To masu aikin muke nema ko mara aiki? Wallahi tallahi a 'yan Nigeria a cikin barayi wanda aka kama su ta turawa red handed, akwai wanda za a samu ya saci biliyan 10 a Nigeria ko babu? Red handed dumu dumu ko babu? Amma wallahi akwai wanda aka basu. To tsakani da Allah duk masu zagin abba kiyari ba wanda ya ce ya yi sata an kama shi. Sai aka ce wai ya taba hira da wani bayan rabe dan yahu a ina? Sai aka ce wai an taba jin waye sun je gurin biki, ya je gurin biki shi ma ya je kwanyo sai ka sunan wannan sata akan wannan ne za a ce an sauke shi. Lauyoyi musulmi, ku bi mana kadin wannan dan mu ba mu yadda ba, ko kun yadda? Ya za a ce wai kasar mu Najeriya mutumin kirki sai a taru a kama shi a ce a kore shi? Gwamnoni na ji, yan majalisa na ji, maluma na ji, samari na ji. Amma da maluman da samarin da kai kun tanka, yanzu siyasa ku ta bar irin ta tumaki ta komo ta awaki, kun fara magana. Ni Muhammad Athani dan Alhaji Yahaya Jingir, billahi allazi la ilaha illa huwa, ban yadda da wai wai a zo wai a ce wai an sauke mana abba kiyar dan an ga Buhari ya yi tafiya. Kullun ya yi tafiya sai shi guntun sun cuce mu. To dan Allah, yan majalisa ku tanka mu ji, gwamnoni ku tanka mu ji, ku kawo hujjar da kuka kama shi ko korona hauka ce? An daura mutane a kan karya ko ku yan korona ne? Yan korona ma sun daina sa takunkumi. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi.